Politicians, let me address you. If you want this process to conclude, it will conclude. If you want to stall it, you are the people stalling it. Simple. Ah, okay, but I didn't care. Because Identify those agents who are there. The one that is not there, security, I will hold you responsible for that. Get these people out. What the media? What in the act? Media, who are there? Say, say again. Domina. I'm not the you. Prof, you media, My name is Sule K, senior correspondent CIA. Now we are back to Kano as usual. You know, Kano is a democratic center. We have been annexed yesterday up to 12 o'clock midnight. Up to the action that the Kano resident commissioner, Professor Riskwa Eshewu, have told us that all result announcements have been suspended. Because there are national local government ward called Kemo ward. In that ward, there is confusion. Therefore, it has been postponed. According to the investigation, almost 21 local government, there will be the election. Therefore, Kano people, their business is back to normal. Well, I'm still on track. I'm here with Alhaji Musa Kiri. He wanted to talk some of his reaction towards the postponement of our announcement of results. Why? Because he have not opened his show for over 2 days, but today he's back. And he wanted to give advice on this election announcement result postponement. Kano people are business people. All they care is business. Now I'm here with some of them to make say what is their reaction towards the postponement of announcement of results, and what is their reaction towards the presidential and gubernatorial election in Kano. Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ibrahim Ahmed Yoran Dutse. To Alhaji Ibrahim yanzu ga shi an yi zaben shugaban kasa kwanakin bayan gama lafiya. Yanzu kuma an yi zaben gwamna shi ma za a gama lafiya. Amma kuma an daga faɗan jadawalin zaben. Kuma kwanakin baya kwana uku mun gaba ku fito kasuwa ba. Sannan zaben da aka yi shugaban kasa ba shi ma muna so ka bashi shawara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nina Ibrahim Ahmed, walautar kan hukumar da na local government. Ina godiya da zaɓen da muka yi na shugaban ƙasa
muka samu hadin kan zaman lafiya ga baki da garin Kano kowa ya fito ne goyen bayan shi da Musa Muhammadu Buhari Allah ya ba shi wannan kujera ya koma zai koma tainuwa ta biyu to ya ubangiji mai alfonka Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan kasa ta wuni albarka Najeriya sassan kasar nan gabaki da zauna lafiya wanda suke kawo tuntunu gabaki da kasar nan Allah ya sa su daina kuma abinda nake nema an ba mai gida shugaban kasa Muhammadu Buhari shawara shine akan talakawan Najeriya musamman ma wa'yan jihar Kano wa'yanda muke fama gurin neman abinci dan kasuwa sun fewa a cikin mu gabaki daya saboda gari ne kasuwanci duk inda ka duba za ka kasuwa ce makatan gwamnati sun zama kaɗan ne daga cikin mu ya kamata a duba wannan al'amuran da muke ciki a yi amfani da shi akan cewa sassauta wa talakawa bangaren rayuwa da suke ciki gurin samar da abin da za su ci da abin da za su sha da gurin da za su kwanta a cikin rayuwa sannan asibiti magani da sauran lalura da ake fama da su ya kamata shugaban kasa ya duba ya sassauta a samu rangwamen rayuwa saboda ana cikin wani hali na kunci wanda mutane sun san inda za su sa kansu.